labaran Hausa da ɗumi daga ƙasar jamhuriyar Niger. Masu saurare, barkanmu da jimurin sake kasancewa da mu a cikin wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Arewa 25 TV. Mai saurare, da idan wannan ya kasance shine zuwa ka na farko cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka mai suna Arewa 25 TV, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Tabbas kwarai da gaske wannan shahararren mawaƙi Watakan Nura inuwa ya yi sabuwar waka game da shugaban ƙasar Niger Watakan Abdurrahman Tani. Tabbas kwarai da gaske wannan waka da wannan mawaƙi Watakan Nura inuwa ta yi wa shugaban ƙasar Niger daɗi sosai kwarai da gaske. Watakan mutanen Niger masu yaba wannan mawaƙi Watakan Nura inuwa. A yanzu haka wannan mawaƙi ya samu kyaututtuka daban-daban zuwa ga wannan waƙa da ya yi. Tabbas kwarai da gaske Abdurrahman Tani ya jinjina a wannan mawaƙi Watakan Nura inuwa. Baya da haka 'yan Niger Watakan mawaƙan Niger sun fito suna magana akan wannan mawaƙi Watakan Nura inuwa da wannan waƙa da ya burge su. A yanzu haka fatin Niger ta fito da sabuwar waka zuwa ga wannan mawaƙi Watakan akan waka da yawa shugaban ƙasar nasu Watakan Abdurrahman Tani. Baya da haka a dogon da ya fito da sabuwar waka da bata samu shiga ba zuwa ga wannan Abdurrahman Tani Watakan shugaban ƙasar Niger. Abin da yasa bata samu shiga ba, ya taɓa tsohon haɓararren shugaban ƙasar nan ne Watakan Muhammadu Bazoum. A yanzu haka tsohon haɓararren shugaban ƙasar nan Watakan Muhammadu Bazoum, duk mawaƙin da ya taɓa shi a cikin wannan waƙoƙin da suke yi wa Watakan shugaban ƙasar Niger ɗin Watakan Abdurrahman Tani, ba lalle ta samu shiga. Domin sarari muna ƙara da mai da dama da idan wannan ya kasance ina zuwan ka na farko cikin wannan channel ta mai albarka, to da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana lakin da alamar ƙararrawa, domin yin hakan shine zai baka damar samun ingantattun bidiyon mu da zarar mun dora. Baya da haka Nura inuwa ya kara fito da wata sabuwar waka zuwa ga wannan shugaban ƙasar Niger Watakan Abdurrahman Tani, wanda bai bar iya Abdurrahman Tani din ba, har mawakan Niger din har su ya waƙi, wanda wakar ce ta wanda ake cewa Tani sojan maza. To tabbas kwarai da gaske a yanzu haka a dogon da shi ma zai fito da sabuwar waka zuwa ga wannan shugaban ƙasar Niger din, wacce ba tare da ya taɓa tsohon haɓararren shugaban ƙasar Niger din ba Watakan Muhammadu Bazoum. Baya da haka magoya bayan tsohon haɓararren shugaban ƙasar nan Watakan Muhammadu Bazoum sun fito suna magana akan wannan mawaƙa da suke yin waƙa suke taɓa wannan tsohon haɓararren shugaban ƙasar Watakan Muhammadu Bazoum, suke zazzagin sa. Yanzu haka Abdurrahman Tani ya fito ya yi magana akan wannan mawaƙa da suke zagin tsohon haɓararren shugaban ƙasar nan Watakan Muhammadu Bazoum da su daina yawan zagin shi. To tabbas kwarai da gaske yanzu haka mawaƙan Niger sun janye wannan martanin da suke zazzagin tsohon haɓararren shugaban ƙasar ɗin Watakan Muhammadu Bazoum. Nan dai muka kawo ƙarshen takaitaccen labaran namu a yau. Mai saurare, muna godiya da irin haɗin kan da kuka ba mu. A nan dai za mu dakata. Mai saurare, sai an ci huta lafiya. Ka ce su jira shiri na gaba.